Gwamna Hetik Aliya na jihar Benue ya roƙi 'yan bindigar da suka sace shugaban riko na ƙaramar hukumar Okum ta jihar Gedum Hanongo da wasu mutum uku da suka sace su ba tare da wani sharaɗi ba. Aliya ya yi wannan roƙon ne a ranar Asabar a yayin bikin jana'izar da ke Katsina Ala, wato Chief Fezanga Wombu, a filin wasa na Akume da ke ƙaramar hukumar Katsina Ala ta jihar. Hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima ta ƙasa NYSC ta sanar da cewa ta tura wasu matasa guda 10 zuwa ƙasar India domin halartar wani shirin musayar matasa da ƙungiyar Cadet Corps ta India ta shirya. A cewar sanarwar da NYSC ta wallafa a shafinta na X, matasan 'yan bautar ƙasar sun tashi zuwa India a jiya Lahadi 14 ga watan Janairu. Gwamnatin jihar Jigawa ta haramta yin amfani da lambobin gwamnati a motocin ma'aikata. Shugaban hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa, Alhaji Nasiru Sabo Idris, ya sanar da hakan ta cikin wani shiri a wani gidan rediyo da ke jihar Jigawa. Ya ce gwamnatin ta ba da umarnin dawo da lambobin gwamnati da ake amfani da su a motocin mutane ba na gwamnati ba, da a dawo da su cikin gaggawa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin karfe 1 akwai cikakkun labarai.